ban san me yasa ne ko kuma me yasa har wasu 'yan baiwa suka tunzura har suka biya wasu za su iya tunzura su ba har ake neman a raba me ake cewa a raba gari ko menene a raba hamata ne ko so ba a biye mutum ya tsokane ka lokacin da kake cikin wani yanayi kar ka biye shi so but saboda wannan dalilin bari in dan bada dan karamin hint clarification akan launch na dog a Binance da kuma complete dalilin daga in short video a babban bidiyon a bidiyon mu na gaba in a short me yasa aka yi ta daga launching na dog so a gurguje zan ba ku wannan hint din kuma matukar ka kalla zaka yi farin ciki amma zaka biya wannan ba kyauta bane ta yaya zaka biya ni bayan ba za mu haɗu ba kuma ba zaka gani ba kuma ba account na turo maka ba bari nuna maka yadda zaka biya kuɗin da zaka biya shine kai share wannan bidiyon shine na farko kai sharing ɗinsa kai tagging kai comment sannan in da ka yi sharing ka tabbatar kai tagging #HomeTechCryptoVillage then sai kai sharing a social media account shine step na farko na payment to payment ɗinka bai zama completed ba zaka cika ta payment ɗinka ne idan ka tafi cikin Telegram ɗinka kamar haka so next abin da zaka yi ka biya wannan bidiyo da ka kalla ba kyauta bane zaka zo nan wurin a cikin Telegram ɗinka in ka zo sai ka taba shaka so zai baka damar ka rubuta sai ka rubuta HomeTech as you see crypto kana rubuta just kamar haka da ku gani so ga channel din mu ta bayyana sai ka taba haka kana taba haka zaka ga joining a nan wurin sai ka taba kai joining wannan shine the last payment idan kai haka ka biya matukar baka yi haka ba so wannan bidiyo muna bin ka bashi sai ka biya mu so wannan shine kuɗin kallon wannan bidiyo kuma na san ka kalla zaka yi farin ciki mu je zuwa cikin bidiyon so kamar yadda muka faɗa muku so let's say bari ku ga wannan ya kasance shine kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa muku wannan history ne akan Pavel Durov wato da mamallakin Telegram wanda shine mamallakin project ɗin Dog wanda shine ke da position na 148 a cikin mafiya kuɗi a duniya gaba ɗaya so idan har zai kasance a ce yana da wannan dukiya ko yana da wannan arziki ba na tunanin babu dalilin da zai sa ku yi tantama akan cewar ba za a yi Dog ba zai yi daraja ba yana da tattalin arzikin da ya kai dala biliyan 11.5 so kusan dala biliyan 12 kenan babu rabi so kuma shine yake da position kamar da kuka gani position na 148 a duniya masu kuɗin duniya so ɗaya kenan so mu je zuwa next shine Telegram ta kasance da big exchanger da duniya take hada-hadar crypto da ita wanda duk wanda kaga kayansa a ciki to babban mutum ne ba a ƙaramin mutum bane wanda kaga kayansa a cikin Telegram wannan shine score rate na matrix score na duk exchanger da suke shahara Binance ta ɗauki kusan rabi na matrix score wadda ga su OKX, Bybit da sauransu a nan kun gansu while ita ta janye kusan rabi na matrix score a duniya ta crypto wadda idan zaka sa kayanka a ciki zaka biya kuɗin da kai dala biliyan 1 zuwa dala biliyan 3 ne kafin ka saka kayanka ma a cikinta mu je zuwa so sannan ka'idar Binance shine kafin ta bari ka sa kayanka sai ta yi analysis serious analysis akan project ɗinka saboda ita ba ta taɓa yadda ta sa coins ɗin da bai da quality kamar yadda ka'idar su kenan most high qualitative token suke sawa present a exchange su kadai most highly qualitative token wanda aka sa liquidity mu je zuwa next shine Telegram a wata daya ta yi generating kuɗin da kai 6.1 million na dala Telegram kenan sannan a complete a shekarunta 11 da ta yi generating kuɗin da ya kai dala biliyan 30 mu je zuwa in har Telegram za ta mallaki wannan kuɗin shi kuma mamallakin Telegram yake da wancan kuɗin da Allah ku duba ku yi analysis ku yi kiyasi a karan kanku shin ko dala ɗaya dok aka ce zai yi ba za su iya biya ba ne ba su da dubai da arzikin ko dukiya da zai biya ne so kasancewar wannan bushara kamar yadda Telegram ko in ce sun saba muna irin wannan bushara me tunanin ku zai baku dangane da wannan bushara ce kamar yadda aka yi mana ita a baya aka kuma sake yin ta a wannan karan so idan ba ku manta ba ga duk wanda yake dog a baya lokacin da za a yi sanar da listening an yi bushara da save the date post August din nan save the date kawai aka ce ba a ce komai ba yanzu an zo an sa 0.065 ba a ce komai ba hakan yasa mutane suke ta tambaya daga cikin masu tambayan me tunanin ku zai ba ku har da contact manager na Ton blockchain wanda a Ton blockchain da a launching din dog shi ma kansa yace why did dog add 0.065 wanda bushara ne wanda a baya ma shi ma ya tambaya akan 14 din nan shi ma bai san amsar ba kamar da mu ma bamu sani ba amma meye ne kamar yin bushara ne aka yi a 14 din nan haka aka zo aka sanar da 14 aka zo aka yi sanarwar Telegram birthday ne kuma da mamallakin ta ne da ai birthday na Telegram sannan kuma za a sanar da listening na dog kuma aka yi wannan
So gashi wannan karan ma an bamu wata bishara wadda haka na nufin ko da dog bai kai wannan price din ba tabbas zai kusa da wannan price din. So saboda mai project din yana da kuɗin da zai iya biyan kuɗin da zai sa liquidity dog yayi wannan daraja. Kamar yadda na baku hints in short a yanzu nan. So wannan bidiyon ba zai tsawo ba, mu haɗu a bidiyo na gaba domin ganin full clarification akan wannan bayanin. Mun gode. A je a biya shine ai sharing, a je a yi subscribing. Humtech Crypto Village, a beautiful homeland for cryptonians.